barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo wanda zamu muku bayanin wannan browser mai abin al'ajabi wanda kana browsing ne kuma su kuma suna biyan ka ba kamar irin sauran browsers ba kun san sauran browsers zaka zo kana browsing kuma suke benefiting da abin da kake browsing saboda duk datan ka da kake amfani da ita su tana zuwa can directly suna amfani da ita ne kai kuma nan kana nan kana kila kai browsing ka biya bukatun ka baka da damuwa to ita wannan browser sai suka ce ka zo a raba riban duk abin da aka samu misali su za su yi benefiting don data su kuma za su na baka bitcoin ne kana mining din bitcoin ne to wannan browser kamar yanda kuka gani ta kashi kashi biyu ne wannan browser akwai ta free akwai kuma wacce pro ce to ita wannan ta free din ba wai ba zaka iya mining a ciki bane zaka iya mining a ciki ne amma ba ta da wani amfani dan saboda abunda zaka misali yanzu wanda yayi ya sai pro din duka duka naira dubu ne take dan 900 wani abu ne take a play store to wanda yazo ya sai wannan pro din da kuke gani zai zo abunda zai samu misali a sati dai to kai sai ka buge wata biyu kana mining baka ma same shi ba wai ba wai ka same shi ba a'a baka ma same shi ba kwata kwata abunda ya samu a sati dai kawai ka ce to kun ga gwamnati mutun ya daure ya sai wannan pro din sannan wannan in ka ma sai pro din in zaka yi upgrade ne akwai hanyar da zaka bi kuma kai upgrade in kana son upgrade in ma baka son upgrade ne kuma still zaka tsaya wanka fili ne ka ci gaba da mining abunka kana tara abunka sannan fasa da wai wani abun nan na cewa ba sa iya bin mutane komai komai wannan abu da kuke gani ta kai shekara uku ana amfani da ita sun riga sun tsaye da kafafun su ne za su iya bin mutane da kowa da kowa kamar yanda kuke gani in ma ka shiga wurin payment history din su zaka ga cewa true blockchain ne ma abun su yake da me da waye da waye da waye din su true blockchain ne kana shiga zaka ga abun su ya bude a blockchain ga abu kuma kun san ko me yake a blockchain to yana da tsaro sannan kuma da kaga abu ya shiga blockchain to ka tabbatar da cewa wannan abu lalle legit ne to saboda haka wannan browser ɗin uwa ba na so ku yi missing ɗin ta ko kadan bari in ƙara nuna muku wasu features daga cikin features in browser kamar yanda kuke gani yanzu ga ɗan uwa zamu nuna muku wannan features ne da suke cikin wannan browser kamar irin abubuwan da ta kunsa kenan haka yanzu dai for the first thing kun ga wannan dai shine karfin gudun mining din da nake da shi to wannan ina da karfin gudun mining times 6 nake aiki da shi ya danganta in ka je sayin karfin gudun mining din yanzu misali yanzu irin suka ce need more abun nan yanzu kun ga nan kun ga times 2 eh me times 2 yanzu haka in yana son in yi times 20 haka ko menene dai ya danganta ga abin da nake so in yi dai yanzu duk wanda nayi choosing a cikin su dai to shine zan zo in yi misali in ne choosing wannan ya danganta daga gari abin da nake ra'ayi haka to shi zan zo in yi wannan zai kama gudu kamar at 20% ne wannan kuma zai kama tafiya at 40% wannan kuma dai at 60% zai kama tafiya wannan 80% haka wannan 100 zai kama tafiya kamar zai fi gudu ne sosai sosai haka kamar yanda je shine nayi kenan kun ga wannan shine nayi ja dan shine na abun nan din to yanzu dai gaskiya ƴan uwa game da wannan abun na mining din wallahi abu yana tafiya lafiya lau dan saboda kun dai ga ajiye dai daya kai kuka gani nan gurin dai daya ce kuma yanzu kun ga abun gaskiya ba laifi wallahi yana tafiya kuma lafiya kaloni zaka cire abun ka wallahi ba tare da wata matsala ba komai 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 yanzu kaman in mun ji a feature na gaba yanzu wannan da kuke gani sune abun nan din da kake tarawa to yanzu wannan da kuke gani daga nan zuwa gobe ma na san abun zai karu dan zan shigo cikin wayannan guda hudu din ga sunan zuwa jibi na tabbatar da zan shigo cikin wannan zuwa nan da kwana hudu na shigo cikin wannan nan da kwana biyar ai abun da ba a ciwa komai bayan sati daya mutun zai samu alheri lafiya kalau wallahi yanzu idan ka zo nan gurin ne za a nuna ma kaman total miner din ka gaba daya kun ga abun da nake da shi nan gaba daya to yanzu sai mu zo ina mai ake ci ma abun in kana so kai kaman withdrawing haka nan newbie inda kuka gani kaman referral ne ni referral guda shida ne nayi to shine suke nufin da newbie din nan email din da ka saka ya aiki da shi gurin cikawa kun san in mutun yazo cikawa zai ga an tambaye shi email to wannan email shine wanda ka yi aiki da shi lokacin nan kuma ya danganta daga browser kaman
in tana irin gida haka abinda za a rinka nuna ma nan show background animal animation nan kuma show tips and news nan kuma za a nuna ma wasu abubuwa ne karin haske game da ita da kuma labarai wanga kuma ductim kuwa ya san ductim insha Allah za ta koma bakani browser mu in kai activating din wannan abun to kamar yanda kuke gani yanzu misali bari in yi refresh sai mu gani kun ga yanzu nayi refresh kuma kun ga lokacin can gurin wannan abun bare ga kamar lorin yanzu muga kun ga ductim na yi choosing to da nayi choosing wannan ductim shi yasa ta koma haka nan kun ga ai irin nan wuraren duk can farko ba haka yake da baki haka ba to yanzu kun ga kuma yayi baki can baya kuma fari ne nan gurin to kun ga to ni dai ba shi nake bukata ba kai zan mai da abuna ne wancan zan cire wannan ductim din yanzu kuma yawa to in ya gama loading sai mu je a abin yanzu sai mu je kaman maganan withdrawing yanzu idan mutun yana so ya withdrawing yanzu ni a yanda abuna yake tafiya da karfin gudu ba jima in na so withdrawing zan withdrawing abuna amma dai yanzu ban kai ba takwan yanzu sai a ce withdraw btc nan ne za a danna to kana danna withdraw btc din nan zaka jira ya bude kun ga you do not have enough btc minimum is kun ga abinda ake bukata ne kawai da ka kai wannan abun kai withdrawing kana iya withdrawing abunka to yanzu abun da kenan man browser kuma ku tabbatar da cewa lalle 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 wannan browser sun shirya ma biyan mutane kuma sun tsayura kafafun su sai ku shiga payment history yanzu payment history kana shiga direct blockchain ma zai kai ka to kun ga ku wannan browser ai wannan ba karamar browser bace tunda yanzu yawa duba ku ga yanzu misali yanzu kun ga wannan ga withdrawing din da yayi haka misali bari mu ce check status yanzu kun ga blockchain kana shiga direct abun blockchain ma zai kawo ka to kun dai ga yanzu ya riga ya bude mana kuma blockchain ya kawo mu to yanzu kun ga wannan payment history din yanzu kun ga abin da aka yi nan from ga address din sunan da suka biya shi to shi ga address din da yasa na shi na bitcoin din ne wallahi abun kun ga fe kun ga amount din da ya cire wallahi abun confirmed kun ga da komai da komai da komai da komai zaka iya gani indai zaka iya duba komai da kake bukata bayanai kan payment din da aka ma wani ko wani abu da ban haka duk abun da kake bukata akwai shi anan yanzu mu dai bari mu yo back kawai zamu danna kan wannan back din ne kun ga ya mira mu baya kun ga ga payment nan da yawa da yawa da yawa na mutane gaskiya wannan ni abun da nake gani wallahi kawai mutanen mu ku zo mu yi wannan abun kar mutun ya bari wannan abun ya wuce shi dan ba wani kudi ne zai kashe ba fa kuma wallahi za a amfana sosai sosai nake ga muku wannan dama ce ta samu kuma ya kamata a ce in dama ta samu an yi amfani da ita yanzu ni ina so in koma cikin inda nake yanin ne kun ga nan zan danna kawai kai yanzu mai amfani da waccan browser kana danna nan bata isa ta kawo ka cikin inda ake mai ake cima abun din nan ba bata isa ta kawo ga cikin inda zaka ga dashboard inka da mai da waye ba kana danna shi kai kanka ta kasan ba nan za ta kawo ka ba to abun da kenan kawai wallahi in ma ka dan jira akwai mai ake cima abin kwana daya ne haka wannan abin zai bude amma wallahi bude wanda zai ba gudu yake yi ba dan saboda zaka ga nan duka duka nan gurin wannan fa kun ga nan in kun duba nan gurin fa wannan wannan lambobin guda hudu na nan gurin ina da 1700 da wani abu ne da za a ce ko kun ga caccan za su ke to ku za ku ga wai koda kun jira shi ne misali kun ci gaba da browser ya bude to za ku gan shi ne guda 200 da wani abu kun ga ni kuma na har ya kai 1000 kusan dai 2000 dai za a ce ko to ku kuma za ku gan shi 200 da wani abu ne kuma wai ba ma dole ne fa ya bude ba sai ka dade kana browsing da browser sannan abunda wanda ya upgrade sai wannan pro din wanda abunda zai iya samu a sati daya amma abinda zai iya samu ma a me yake da suna a kwana daya ko kuma a kwana biyu kai sai ka zo ka shafe wata kana ta mining kana ta mining kana ta browsing da browser baka same shi ba shi kuma in ya ga dama ma ya zo ya dima browser shi yanzu kamar misali haka yanzu kamar yanda take haka din nan ya ga dama ya zo ya batta haka ya banda ta shi kunne ya kwanta in misali kwana yake so yayi abun shi zai ci gaba da rolling zai ci gaba da komai ya koma yanda ake bukata saboda haka ƴan uwa gaskiya ni dai a shawarce advisable gaskiya ayi kokari a zo ayi purchasing wannan abu
dan abinda za ku ƙara amfani da shi in ba za a amfana ba kome kome ba zan kawo muku ita ba sannan ni kaina ba zan je in kashe kuɗi na ba jiya dai kuna gani a gaban ku ne na last video duk wanda ya kalli last video jiya ya ga yanda na sa kuɗi na sai ta kun ga wannan ita ce wadda ba furu ba to bari mu fito mu je inda furu take kun ganta nan wanda bai siye ba ba zai ganta haka ba tunda kun ga ni jiya na sa kuɗi ne na saya shi yasa kuma na so in turo muku ita amma kuma ina abun ba zai yi ba shi yasa amma abun da kenan mu yi amfani da wannan dama tunda ba wasu kuɗi ne za a kashe ba mu sai wannan browser ɗin uwa ina ba mu shawara ne kuma ina fatan Allah ya ƙara taimakon mu to ɗan uwa kamar yanda kuka gani na san kun ga abubuwa na ban al'ajabi da wayi a cikin wannan browser kuma wannan browser ba wai a turu mining kawai kake da daman ka tara bitcoin ɗinka ba a'a akwai hanyoyi da yawa da zaka iya tara bitcoin ɗinka kamar hanyar referral ɗin zaka iya referral in ba zaka iya referral ba ma still wannan suka ce ka zo za su biya ka ba wai abu na dole wanda za a ce dole sai ka yi referral karan da a biya ka a'a hankalinka kwanci za a biya ka normal akwai wani ads click haka da suke yi wannan ads click shi ma turu shi ana yin in kana da wannan pro ɗin zaka iya yin turu wannan abu sannan waccan da kuke gani ta free din ke kawai dai in kana so ka mera ita kamar default browser kane kamar yanzu yadda kake amfani da Chrome misali baka da kuɗin da zaka sai kida wannan pro din tasu kuma kana so kai aiki da kamar irin browser su ne to sai a ce ga ta an baka dama ka zo kai amfani da ita ba sai ka siya ba amma kuma fa ba wani abu ne zaka samu a cikin ta ba to wannan pro din fa da zaka siya ita ce fa zaka samu wani abu wannan alheri a cikin ta kuma in ka kwantar da hankalinka akwai hanyoyi da zaka bi da yawa wanda in ma ka so kullun zaka iya withdrawin in kwana uku ka so kai withdrawin in sati ɗaya ka so kai withdrawin it depend on yanda kake so kai abunka naku abtech and crypto kuma ɗan uwa bana so ku using wannan damar ina so ku zo na san wasu sun dade online suna na an yi scamming din su an yi waye a'a ni na rike harkan crypto ban ci riban kuma babu me ban me ban me ni sabo ne kaza ka to duk ku zo mu haɗu guri daya kar ku samu damuwa kowa zai amfana there is benefit in this insha Allah kuma I promise you kowa zai amfana naku abtech and crypto